To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai mai yadda ya so a san da ya so. Da fari sunana Ibrahim Babangida IBB wanda kuka fi sani da wazirin rarara mai waka. So a yanzu dai ba ni da aure, amma dai muna da niyyar nan gaba in Allah ya sa. Hakikanin gaskiya ni na yi waƙar mai girma Honorable Babangida HUSSAINI a WALIN KAZAURE ɗan takarar sanata a Jigawa Northwest. Na yi waƙan tun daga matakin audio har zuwa bidiyo. A hasali ban san waye Babangida HUSSAINI ba, sannan shi ma kuma mai girma Babangida HUSSAINI bai san waye ni ba. To, ka san Hausawa na cewa shan koko bukatar rai, ko ba haka ba? Ni na duba ne na ga babu wanda ya kamata a ce na ɗauko na tallata shi a matsayin ɗan takara sanata Jigawa Northwest kamar shi mai girma Babangida HUSSAINI a WALIN KAZAURE. Saboda duba da irin yadda ya cancanta duka a cikin sauran 'yan takarkarin babu wanda yake da qualities nasa. Sannan kuma ya rike madafan iko da dama, ya taimaki mutanen Jigawa State da kuma mutanen Jigawa Northwest. Lokacin da ya rike madafan iko, lokacin da nake samun labari kuma na je na bincika na gaskata da hakan din, ya taimaki al'umma da dama. Idan ka bi bangaren scholarship, ya fidda mutane da dama kasashen waje domin su gudanar da harkar karatunsu. Ya taimaka ta bangaren harkar tsaro, sannan kuma ya ba da gudunmawa 100% ta bangaren lafiya. Shi yasa har na ga ya kamata a ce shi wannan bawan Allah shi ne mutumin da muka tallata, kuma insha Allah har ya kai ga nasara. Ba wai nan kaɗai ya tsaya ba, ya taimaka da dama ta bangaren addini, gina masallatai, gina islamiyoyi saboda bunƙasa harkar ilimi na kannanmu da kuma yayyanmu da iyayenmu da sauransu. Shi yasa na ga babu wanda ya kamata a ce na ɗauko na tallata sama da shi mai girma Babangida HUSSAINI. Ta wannan siga ce kawai zan iya ba shi gudunmawa domin tallata shi, ko ba haka ba. To, alhamdulillah, ni achieving ɗina ɗaya ne, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ina roƙon al'ummar Jigawa Northwest da su fito kwansu da kwarkwatarsu a ranar zaɓe, su kaɗa ƙuri'unsu ga shi mai girma Babangida HUSSAINI ɗan takara domin ya zama sanata. Ba sai na faɗa muku irin abubuwan da za ku girba ba a yayin da kuka zaɓe shi ya zama sanata. Tun kafin ya zama sanata ya riƙe madafun iko, kuma kun ga yadda ya taimake ku, ya taimaki jiha, ya taimaki zone ɗinku, ko ba haka ba. To shine wannan kiran da nake yi ga al'ummar jihar Jigawa Northwest. So, kira ɗaya ne zan ƙara yi a gare ku. So da kun san an ce ita ƙuri'a ita ce makami, ko ba haka ba, a ranar zaɓe. Idan kun fito ƙwanku da kwarkwata kun kaɗawa mai girma Honorable Babangida HUSSAINI ƙuri'unku ya zama sanata, kun san abin da zai biyo baya. Sannan kuma idan ha'ilau ba ku yi hakan ba, kun dai san abin da zai biyo ba. So da shi mutum ne jajirtacce, yana son ci gaban matasan yankin Jigawa Northwest da ma Jigawa State baki ɗaya. Yana son ci gaban ilimi, yana son ya ga ya bunƙasa harkar noma. So da in kuka duba a farkon kama damuna, ko ba haka ba, na samu labarin cewar ya ba da motocin noma da dama, ya ba da taki domin manoma su je su amfana da su. To kun gani, idan ya zama sanata, ai ba sai an yi ƙarin bayani ba dangane da abubuwan alkhairin da za su biyo baya.
To shikenan babu damuwa. Ni karan kaina a yanzu hakan akwai kungiya wacce na tanada na ware ta musamman ta mawaka domin ci gaba da tallata shi wannan dan takara, ko ba haka ba, saboda babu gudunmawar da za mu iya bashi sai dai ta wannan siga, ko ba haka ba. To akwai kungiya da na ware ta musamman ta mawaka wacce kowanne zai zo ya dora wakarsa, kuma muna sa ran za ta shiga birni da ƙauyuka, lungu da sako domin tallata shi Babangida Hussaini, mutanen birni da na karkara su san waye shi, ko ba haka ba, domin su fito su zabe shi. To da hakan nake muku fatan alkhairi. Insha Allah idan da bukatan wani abun nan gaba in kuka tuntube ni, insha Allah zan zo in yi muku bayani.